Rikici na shirin barkewa tsakanin mawaƙi Sani Abdullahi Liyaliya, wato ainihin mawaƙin da ya yi waƙar nan da ta fice mai suna Sambisa, da waɗanda ke yin bidiyon waƙar, kamfanin 3SP da ke Jos mallakin Abubakar S. Shehu. Ana zargin mawaƙin yana jin haushin kamfanin ta da suke yin bidiyoyinsa ba tare da su rubuta sunansa a matsayin wanda yake rera waƙoƙin ba. Waƙar Sambisa dai tana daga cikin waƙoƙin da suke tashi kuma ake saurari da kuma kallon bidiyonta a duk lokacin da aka sake ta. Duk da cewa da amincewar mawaƙin suke yin bidiyon waƙar, amma daga bisani sai Liyaliya ya ga waƙar ta yi farin jini tun daga kashi na farko. Hakan ya sa ya buƙaci da a riƙa rubuta sunansa a cikin bidiyon waƙar, amma suka yi watsi da maganarsa. Daga nan ya rinƙa yi masu kallon kura da shan bugu, gardi da ƙwace kuɗi. Mafi yawancin masu kallon bidiyon waƙar suna zaton Ibrahim Yamu Baba da kuma Zainab Sambisa su ne ainihin waɗanda suke rera waƙar a studio. Har ma idan aka faɗi sunan mawaƙin, wasu suna faɗin ƙarya ne ba shi ya yi ta ba. A shekara ta 2018 aka yi waƙar kashi ta farko. An sake yin kashi ta biyu a shekara ta 2019. A wannan shekara ta 2020 aka saki ta uku. A yanzu haka Sani Liyaliya ya kammala sabuwar waƙarsa wadda ya sanya wa suna Sambisa kashi ta hudu, sabon fuska, rigimar hanyar Sambisa, wadda kuma yanzu shi zai yi bidiyon waƙar da kansa. Liyaliya ka yi shiru haba cikakken ango, murmushi za ka yi ka ga gobe ne auren nan fadin fulani wai ne sai gari ya waye. In ana fara to akwai kashiran sallah, wanda ke kan hanyar shi za ya je Sambisa, dole in yi shiru na tuna da 'ya'yana ne.